Shehu babbar magana tafiyar ta tafi ne. Ba kamar bar amana faɗa ba ko zan da ku ne, na bace a cikin shehu yanzu ni na da hune. Munafurci baya samu ace tafiyar mai nufin mu da share a gunmu aika tafi ne. Ka za ya sobar ama kan jira loto za ka tabbatar nan gaba ne. Mu babu raina iyayenmu dan suna da mutunci, ban faɗa dan ku ya babu ne hakan dan aji ne. Dan uwa a cikin shehu ni na ɗauka a dangi, ka san ba ka san murada ai mun rabu ne. Na wadaci da bar'ama ba ni tsoron rafi, na yi imanin za ku gane zancen gaba ne. In gida kun kore ni shehu ya karɓe ni, ko ku yadda ko kar ku yadda ni na tafi ne. So ku ce in bar shehu to ku zaran sansa, in ba za ku iya ba ku bar ni ko kun gaji ne. Mu ba munafunci ba mu kullaci yan faira, ba mu kushe tafiyar ka tafiyar ta tafi ne. Shehu san kai sanai yabo ga kai suka ƙini, sun matsa mini bar'ama ka gani na da ku ne. So nake in tabbatar ka shehu babu takaita, ƙara ƙarin ƙaunar ka karkasa in ragu ne. Wanda duya ta kai taka ya zamo dan jabu ne. Da'iman zan tabbatar ka ko ana sare kafa, ba ni tsoron daure akan ka wannan jabu ne. Su ganin su zan fata zuriya, wai na bari ya usure na yi muku nan da lokaci za ku bi ne. A cikin bar'ama za ka gane Allah ɗaya ne, babu shirka a cikinsa Mustapha ai Ali ne. Ba mu batanci ba mu zage-zagen jama'a, mun shagalci cikin shehu ɗan uwa zo ka ji ne. Masu haushi sunan ku kannuka wan mai kiya annabi wadda ranku ƴaƴan aku ne. Mai rabo shi ke gane lamarin yan fara, wanda bai da rabo in ya zo gurin zai tafi ne. Ba mu komai sai hidima cikin bar'ama, zikiri da salati cikin hakan mun da hune. Kai bakin arne zo mu baka kalma ka rike, la ilaha illallah shafa komai ka ganne. Ya muradi bar'ama ko na ce madalubi, bayyanar ka ta boye kamar ki ya bani ne.
da su gaban karkaki ne. Shewudan shewa tiku dan su dan Usmanu dan su Malamu karami na san ka inna a jine. Fitowa ta mai yarwalin dibi kare ya katse dan Aliyu Ala Harazimi inda dine. Tabba'i ai munina bake da shaggi murewa don murabus da dabanitin da su yan gaba ne. Amadan fatiya yar mai kyauta don su je gadon kusa wiyu komai a rike. Dan yi sarba ba shakura kara sai tallamura dan jazuli da tamamu mai kiyadu a nike. Kar a samun gajiya dan isar mu mini lamarin mu kai za ka rike. Dan isar shakti ta na turba sa'in ta gudu a cikin ka dan shehu sale kafin ga yake. Salamsa na ma'aiki shi yake ta kasidar zawiyar karmaucan Kano muridinsa nake.